Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Jamil Muhammad Gwaram, malami a makarantar Jigawa State Academy for the Gifted Bamaina. Yau ina da waɗansu 'yan tambayoyi da nake so na yi dangane da abin da ya shafi al'adar Malam Bahaushe ta aure. A Dauri, Malam Bahaushe yana da al'adu da dama waɗanda kusan a yanzu zan iya cewa sun ɓata. Amma ina so zan yi tambaya ne dangane da waɗannan al'adu ɗin, ma'ana yanayin yadda ake aiwatar da su a Dauri, ma'ana a da can yaya ake aiwatar da waɗannan al'adu ɗin. Kamar yadda muka sani akwai al'ada na kayan toshi, akwai al'ada na sallama, akwai al'ada wanda ma'ana dai akwai al'adu da dama tun daga kan nema har zuwa kuma kan ma'ana shi kansa aure ɗin, ma'ana da kuma bayan an ɗaura aure ɗin akwai wasu al'adu da ake yi. Tambayoyin da zan yi shine wasu al'adu ne guda biyu nake so 'yan uwa Hausawa su yi mana bayanin yadda ake aiwatar da waɗannan al'adu ɗin. Na farko akwai al'adar sallama. Shin wannan al'ada yaya ake yin ta? Me ake nufi da sallama dangane da abin da ya shafi aure a al'adar Malam Bahaushe? Sannan kuma na biyu, yaya ake yin buɗar kai a Dauri a da can? In an ce buɗar kai, yaya ake yin al'adar buɗar kai a wancan lokaci ɗin? Waɗannan su ne tambayoyin da nake so na yi, da fatan 'yan uwa Hausawa za su ba mu amsar waɗannan tambayoyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A huta lafiya.